Gaskiya ba mu goyon baya da abin da gwamna ya yi ba, saboda wannan ba shi ne yake damun mutane Kano gaba daya. Koriyan Kano gaba daya ba wanda shi ne ya dame su ba. Yanda Kano zai zauna lafiya, al'umman mu kowa ya ci gaba da sinayensa, shi ne ya damu Kano gaba daya. Me ya hada fada ina gwamna da sarki? Kowa tafiyansa daban-daban ne. Ko da laifin sarki ya yi maka ya kamata ina kai ka yi hakuri, lokacin gajere kake da shi. Kuma an fara yi wannan kowa zai tafiya da sarkinsa. In ka sauka wani zai nada sarki ya cire wannan. In ka sauka wani zai nada ka ce kai kana rayu kuma ba abin da za ka yi. Shugaban kasa nawa sun sauka ba fada sunansu yanzu. Gwamnoni nawa sun fada sai da wanda ya aikata alheri. Wanda bai aikata alheri yawa bani na wallahi tallahi sama billahi lazi talaka sun manta da shi. Saboda haka mu matasa na Kano mu ba mu goma baya da wannan haka ba. Kowa ya ci robansa. Sarki Ado Allah ya ci kansa. Allah ya ci kansa. Kuma yayi mulkinsa ya rabu da Kano lafiya. Ko da bayan baransa ni mai martaba akwai abubuwa da dama wa'inda ya mana wa'inda ba za mu manta da shi ba har abada. Kuma kasancewar yanzu dai ya gaji kakansa mai martaba sarki, mu ba mu san shi ba amma an ba mu tarihinsa, muna da tarihinsa na kyautatawa al'umma da ya yi, dalilin da ya sa kenan ma ya rasa wannan matsayi nashi. Saboda haka wannan shi ma dan ya biyo bayan wannan al'amari da ya faru da shi. Fatanmu shine Allah ya sa shi ne ya fiye masa alheri. Yawwa. To mu gaskiya abubuwan da za mu tuna da shi lokacin suna tare da wanda ya bashi wannan kujera, za mu tuna da mulki da suka yi tare da wancan. Amma shi wanda shi karɓar da shi Kwankwaso, ko ba haka ba, za mu iya tuna da lokacin da suke tare da Kwankwaso abubuwan da suka yi mana na alheri a jihar Kano, ba za mu manta da wannan ba. Amma bayan wannan akwai abubuwa da yawa da suka faru wanda mu gaskiya talakawa na jihar Kano tsakani da Allah mu ba mu goyi da bayan gwamnati ba ta wannan bangaren. Yawwa. Jama'a gaskiya wannan cire sarki da aka yi a jihar Kano abu ne wanda idan aka sa shi a ma'aunin hankali muka yi nazari, kuma mu al'umman musulmai da kuma wanda ma ba musulmai ba gabaki ɗaya na jihar Kano in muka yi nazari, domin Allah wannan sarki ne mai ilimi na zamani da na addini, kowa ya san da wannan. Duk wani abu da zai je ya dawo wanda zai ba mu matsala a nan jihar Kano, mai martaba sarki ne yanzu Sunusi na biyu ya san da shi a karance, kuma ya san da shi a aikace, sannan ya san da zamanin da zai yake faruwa. Gaskiya ni ban ji daɗin cire wannan sarki ba da aka yi, sakamakon ana zaune lafiya babu wani tashin hankula, tunda mutane da ana ɗan hatsaniya haka ka ji haya kuma amma yanzu abin cikin ikon Allah da yake sarkin mai riko da addini ne, ya sa malamai da sauran bayin Allah suna wa jihar Kano addu'a akan Allah ka kawo zaman lafiya. Zaman lafiya shine ɗaya daga cikin abin da yake kawo a samar da good society a ƙasa. Idan babu zaman lafiya a jihar Kano, to wallahi ba za a taɓa samun good society ba har abada. Ko da kana da kuɗi, in takamaka kana da kuɗi, to idan baka da kwanciyar hankali ga kuɗin kuma kana cikin wani ɗari-ɗari, to mai martaba sarki yana ɗaya daga cikin wanda yake sawa malamai bayan Allah wanda wani ma haram ma bai ci barantana ya tinkare ta, in ka bashi ma wallahi wani bai ci. Akwai sa nan Kano, idan aka bincika Kano garin bayan Allah ne, garin kuma musulmi ne. A nan Afirka, kaf Afirka Kano ana takama da ita akan gari ne na bayan Allah. Wannan tarihin an binciko za a ce haka ne. Ni na tabbatar da kowa ya accept akan haka, Kano gari ne na bayan Allah wanda suke yin addu'a akan Allah kawo ci gaba da sauransu. A nan jihohin na arewa gabaki ɗaya wace jiha ce ta kai kamar Kano wajen kasuwanci da san Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam? To kuma gari ne na bayin Allah, gari na bayin Allah, kuma sarki shi ma yana daga cikin mutane waɗanda suke suna da wannan ilimin. Ba za a mishi wannan gorin ba, kowa ya san da wannan an tariyo baya. Amma a yau mun samu kalubalen haka gaskiya, saboda cire mai martaba sarki. Gaskiya ni I am not happy. I told da faruwa haka. Magana ta tsakani ga Allah, wannan shugabanci da suke ta rigimar shi ba shine a gaban mu ba.
talaka yana cikin kuncin rayuwa baya iya cin abinci sau 3 a rana ɗaya, amma su sun dawo suna shugabanci, su majalisa ba su da wani amfani, zaluntar mu suke, suna zaluntar talaka, sun bar talaka a cikin yunwa. Ya kamata su dawo su yara shashe su duba da kyau su gani ba wannan abun bane mu a gaban mu. Wannan rigimar ce ta tsakanin san duniya ne, mu ba duniya muka sa a gaba ba, lahira muke dubawa. Ya kamata su dawo su dubo al'umman da suka zabe su. Gaskiya shine rayuwar mu, shine ci gaban mu. A kula da ilimin yara da karatun yara, ba yara ƙanana ga su nan sace-sace ake ta yayi yawa. Yaro karami me ya kawo yunwa ce da fatara, ba a bude hanyoyin da za a nemi abinci ba, ga kamfanin mu ne su lalace. Ya kamata a dawo a sauna a kawo wutar lantarki, a lura da mu ba kamar kamata ba. Wannan gaskiya magana ta tsakani ga Allah, ana zalunta talaka. Wannan shugabancin na rigima da suke ba shine a gaban mu ba. Mu tsakani ga Allah talaka an bashi cikin wahala. Ga kamfanin nan Abu Dajan anan wajen, me kamata ya zo a zauna da masu kamfanin nan na zauna, me kamata a yi mana wanda talaka zai ci gaba a Najeriya. Amma an zo an sama cikin kuncin rayuwa. Kullun yaro dan karami fada yake da uban shi uban yana tafiya je ka nemo abinci ka kawo mu, shi ma yana tafiya za a yi a cikin wannan rayuwa. Magana ta tsakani ga Allah, wannan su sun riga sun sha gaban mu ne. Magana ta tsakani ga Allah, suna zaluntar mu. In za su tsasi nazari, Allah ba zai tahe mu ranar gobe kiyama da mu da su. Magana ta gaskiya su saurara su ji mu. Magana ta tsakani ga Allah, su dawo kan gaskiya, ba wannan bai wa duniya, mu wa duniya ce a gaban mu, lahira ce a bayan muke dubawa. Ya kamata za su yi ta. Ni dai gaskiya ban goyi bayan wannan cire sarki da aka yi mana ba, saboda magana domin Allah abin nan ya shigo da siyasa mai daga bawan Allah na ya buɗi baki ya ce duk wanda Allah ya bashi a bashi, shi ne ya jawo mai a cire shi. To mu gaskiya ba ma goyon baya, ba ma goyon baya shine kawai. Amma ba abin da zamu ce ubangiji, sai dai mu ce mun gode wa Allah, sakamakon cewa duk mutumin da ya kasance, ka san a tarihin Kano ina tunanin ba a taɓa yin sarki kamar wannan ba wanda da ke ilimin addini da ilimin boko, kuma ka'ida addini duk mutumin da ya sani ya ga abin da ba daidai bane ya kamata a ce ya faɗa, sakamakon cewa ya abin da addini ya faɗa dan ya umarni da wannan abin, sakamakon cewa bai musu daɗi a ra'ayin siyasa su ba, dalilin da suke wannan abu. To amma ba wani abu bane a ciki, ka san duk duniya mutum baya fuskantar kalubale, dole sai ya samu cigaba na rayuwa. A rayuwa dole in mutum zai gaskiya, kowa ya kai an yi kokari a don kofar da kai, an yi sarakai jiwa a Kano, sakamakon cewa shi a sako a zamanin murgayi Ado Bayero, ina sanin abin da sarkin nan ya Ado Bayero bai ba, sakamakon shi ya da bayan abin da dogara na gidan sarki, abubuwa jewa ya riga ya kawo cigaba a Kano. Kuma na san cewa wajen sauka wajen wane za ga sarki ya zo ya kawo gudun motsa, amma sakamakon cewa su wayannan mutanen sun sa wani bangare na siyasanci a ciki, sakamakon cewa tun a zamanin dan sun ga cewa kamar yana da alaka da mai girma da Rabi Musa Kwankwaso, dan shine dalilin da yasa har ya bashi wannan matsayin, ya kawo matsayin cewa ya zama to shine gwamnati, shine sarkin Kano. Dalilin da yasa suka dauki wannan matakin akai kenan, amma ba wani abu bane a ciki. Wannan shine ba wani abu bane a ciki. Na san cewa ba wani abu za su kalla ba, ya kamata a ce su kalli Kano akan bukatar kansu. Idan za su kalli Kano a matsayin bukatar kansu, ya kamata a ce duk wannan abu bai kamata a ce an taɓa masarautar Kano ba. Duk Najeriya ina tunanin in ka ce da masarautar Kano da ta abin da zaka ita ce Katsina, su ne masarautun da suka fi wanda girma a Kano. To amma hakan da suke ba wani abu bane a ciki. Na farko ya san cewa in ya tafi yana da tarihi, kuma na san cewa idan ya tafi akwai abubuwan da wa zai kama hannu ya daga ya ce yana bukatar cewa ya so domin a zaɓuwa ne. Kaga abin da yau mutanen Kano, na farko misali in ka cire mutane kowa da ka sani, gwamnati ba aiki da mutane ba, duk wanda ya kama hanya zai bi titi zai tafi neman kuɗi, idan akan babur kake za a kama ka, idan a mota kake za a kama ka baka tsira ba, in kurkura kake jira baka tsira ba, a keke baka tsira ba, mai kura ruwa bai tsira ba, mai sai da abinci an kama ta, almajirai an kama su. To wannan ya ilahi ya Allah me za mu sa mu a ciki? Wannan ba wani abu bane. Na farko zaka ce zai kalli cewa zai ce zai nemi takarar shugaban kasa. Mutan a Kano waye kai wani abu da zaka ce zaka nemi takarar shugaban kasa a zabe ka, ko kuma ka ce zaka zabi takarar Kano Center a zabe ka? Haka wannan ba tsari bane gaba ina siyasa, kuma siyasa ba haka take ba. Alhamdulillah, wato shi asalin shi wanda yake shine sarkin Kano, ma'ana Sanusi Lamido Sanusi, abin da yake da akwai ya shigar da wasu abubuwa, duk maganar da yayi
ai yayi magana ne akan musulunci. Menene fitowa ya ce duk wanda ya ci a bashi, kaga bai shigar da siyasa a wannan bangaren ba kenan. Sannan kuma sai suka allegation, misali mai allegation kage cewa yana bayan Abba baya goyon Ganduje, so that me ya kamata a matsayin ka na wanda Allah ya baka ilimin addini, ko ma kai ba sarki bane, Allah ya baka dama dole ka sanar da wanda bai sani ba. So da haka shi ya fito ne yana ikirari akan cewa wanda ya ci a bashi, wannan ya nuna cewa yana bayan wani baya bayan wani. A addinance ya kamata ka fito ka faɗi gaskiyar abin da Allah ya sanar da kai. Idan baka faɗa ba fa Allah sai ya taimake ka gobe kiyama. Sannan kuma wannan abin da yake faruwa sauke shi din ba wani abu bane face irin wannan abubuwan da aka ce ya daga yatsa ya ce duk wanda ya ci a bashi, kaga kenan za su yi tunanin cewa yana goyon bayan Abba. So that mu yanzu abin da za mu ce shine ubangiji Allah ya sa hakan da aka yi wa sarki Sanusi shine mafi alkhairi. Kuma sannan shi kan shi gwamna Ganduje mu muna neman Allah ya shirye shi ba wai Allah ya tsine mai ba. Idan ya shiryu mu ma talakan duka za mu ji daɗi, idan ya ɓaci za mu ci gaba da shan wahala. To haka Allah subhanahu wataala ba zai bar Sanusi Lamido Sanusi to zace wulakanta ba saboda wannan abin da aka bai, domin zuciyan shi yana da kishin musulunci kuma mai ilimi ne ba jashili bane. Both sides English, ma'ana boko da addini kenan, ba abin da bai hada ba, kowa kuma shaida ne in dai dan Kano ne ya sani. So haka wani magana da yayi ba magana bace da za a ce wai ya shiga siyasa tunda bai ce wa nake so bana so ma. Wannan iya abin da zan iya faɗa kenan a takaice. To mu gaskiya abubuwan da za mu tuna da shi lokacin suna tare da wanda ya bashi wannan kujera, za mu tuna da mulki da suka yi tare da wancan, amma shi wanda shi karɓar da shi Kwankwaso, ko ba haka ba, za mu iya tuna da lokacin da suke tare da Kwankwaso abubuwan da suka yi mana na alheri a jihar Kano, ba za mu manta da wannan ba. Amma bayan wannan akwai abubuwa da yawa da suka faru wanda mu gaskiya talakawa na jihar Kano, tsakani da Allah mu ba mu goyi da bayan gwamnati ba ta wannan bangaren. Yawwa. Amma kuma ta inda ba mu ji daɗi ba, sarki mutum ne. Magana ta gaskiya, duk da dai a yanzu a ƙasa ba zan ce maka ni ga abin da sarki ya mun ba, amma magana ta gaskiya yana da alaƙoƙi masu kyau da al'umma. Al'umma suna jin daɗin wasu abubuwa na kalamai na bakinsa daga cikin abubuwan da Allah ya hore mai na ilimi. Muka ji wannan labarin na rashin jin daɗi, wanda kuma gaskiya duk ya harzika kuma ya ɗan tayan mana da zuciyoyi gaskiya, saboda abun ba daɗi a ce faɗa ne ko kamar kana kallon faɗa yara suna yi ka ji ba daɗi, to yanzu ya koma kan manya, to kaga ai abun ya lalace. Kaga yanzu ya koma ma ba ma siyasa ba ko wannan abu ya lalace, ya zama ma mutane suna ji da suna fama da kansu, to yanzu a baga ya koma sama. Kaga sama ne, sama daga sama ya kamata a ce sun wanke wa talaka ko kuma marasa karfi, sun wanke musu zuciya ko kuma sun yi abin da su daɗi, to yanzu sama ta koma ita ce da rigima, to kaga yaya kenan. Kaga ba daɗi, kaga abin gaskiya dai yanzu dai ya tada hankalin jama'a gaskiya, saboda yanzu ka fuskanta ga a yau ma yanzu yan makaranta duk sun koma gida, to kaga mai gari yawa ya kenan. Kaga yanzu yaro na ƙasa kenan ya san rigimar da take faruwa a sama, to kaga kenan tun ana taɓa ƙanana yanzu an koma kan iyaye kenan, to kaga yanzu ba siyasa ake ba, siyasa ta lalace. Mun san cewa siyasa tarihi ta samu, to amma idan ka duba siyasar da ta yanzu ko kuma idan aka duba tarihin, kaga yanzu an bata tarihi. Abokina da wani abu za ka iya tunawa da sarki, da mai martaba sarki idan yau aka ce baya da rai? Gaskiya ba abin da zan iya faɗa ga cewa ga mai martaba sarki, tunda kaga kamar a da sarkin mu na da, duk da dai ni da yan shekaru na dan jide tarihi, sarkin mu na da kamar an ce irin kamar traditionally ne Ado Bayero kenan, kaga kamar an ce ya dan yi abu ne na wanda kamar traditionally, ka gane. To kuma yanzu sai aka zo abu ana kamar mun dan samu wayewa, yanzu sarkinmu na yanzu da na da kamar bambancin da aka samu, kamar irin na kamar yanzu sarkinmu yana da irin public relation, yana da we have a many manner na sauran mutane, kuma educated ne, to kaga za mu ƙara samun illajin na civilization na al'umma gabaki ɗaya publicly. To a takaice abokina me za ka iya cewa idan ka ce yau barin mai girma gwamna Abdullahi Umar Ganduje, da wani abu za ka iya tunawa da shi? To gaskiya mai girma gwamna, to ni gaskiya ba zan iya cewa ga wani abu
ga wani abu muhimmi wanda talaka yau zai daga hannu ya ce ni talaka gwamna na ƙasata ya mun wannan abin na jin daɗi wanda yau na kwanta ne bacci na more rayuwata. Gaskiya babu. Ɗauka ga zuwa wajen neman kuɗi, hanya tafiya wajen neman kuɗi, wajen neman kuɗin ma idan ka ɗauka ba kwanciyar hankali. To me za ka ce da wannan idan ya tafi bashi? Yana da kyau a ce idan yau na zo na ma abu ana zuwa aka samu matsalar wannan abin zan ce kai da hawa ne yana nan. To kaga yanzu idan muka rasa wannan gwamnan ai da an yi abu mara kyau zamu ce kai da wani ne sai ya fi haka. Kaga dai rashin jin daɗin sa muka ji, amma zamu ce da wani ne kai wannan rashin jin daɗin sai ya fi haka. To kaga ai ba wayi gari lafiya ba. Ai shi mutum ne na jama'a da yawa, jama'a kuma rahama ce, sannan kuma shi musulmi ne, shi ma wannan bawan Allah musulmi ne, kuma shi da yake bangaren gwamnati ai ba abin da ya haɗa gidan gwamnati da gidan gargajiya. Ita gidan sarauta ta gargajiya ranka daɗe abu ne da ya zamto iya jinsin gidan su suke yi. Idan wannan ya mutu in manyan ne ma suka kare gaba da za a biyo wani bawa daga kan jikoki har ƙarshen abu iya nasu ne suke yi. Saboda haka baba ya yi kuskure a wannan abu. Ni ma daga gani ba fulatani ne, amma na ji bakin cikin abin da yi saboda bai daidai ba, saboda yanzu suna manya su da za su hana a yi, ai bai kamata a ce kuma su za su yi abin da yake ba daidai ba. Min ma mi fullo han ko ma fullo bo e mo nana fulbulle din bo mu andi, amma ga Allah din mo ina ni na modi wala bel min na bel din na dumantini. To yanzu misali wanda cire sarki gaskiya ba adalci bane, saboda sarki shi ma uba ne a gurin jama'a kamar yadda shi ma yake uba a gurin jama'a, saboda haka ba adalci bane, abin da aka yi ba daidai bane. Kuma a yanayin tafiya da magani na wannan gwamnatin bayan abu na adalci, saboda me dan ita gwamnati dan al'umma take kuma ba ta tausaya al'umma, shine kawai abin da zan iya fara. Wannan abu dai sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abu fituna ce take tunkaro mu, Allah ya kautar mu da ita kuma Allah sa dai wani abu ya huce lafiya. Sai dai mu ta addu'a kan. Addu'a ita ce maganin duk wani abu da ya taso. Gaskiya mu ba mu ji daɗin al'amarin da ya faru ba, don har ga Allah mu talakawa ne, kuma su in sun samu su shugabannin abin da ya gaskiya bai kyauta ba, sun samu daga su ƴaƴansu, ba ma a tunanin mu na ƙasa, ba a tunanin su kawai su daga su ƴaƴansu ba, amma a nan kuɗin wannan da ake wannan zai zo su zalunci kawai suka ɗaure gindi. Mu ba mu ji daɗin haka ba abin da ya faru. Na haka in haka ne fa alheri, Allah ya sa hakan ne fa alheri, tunda tsiya suke nema Allah ya tura musu aniyar can. Ne Allah mana tsari da su, mu Allah ya shiga tsakanin nagari da mu. Gaskiya a ra'ayina ban ji daɗi ba, kuma ina tunanin kamar kawai dan yana faɗan gaskiya ne freely, dan ba taɓa samun irin sarki wanda ya fiye fitowa ya yi magana akan gaskiya kowa ya jaba irinsa. So ne a gaina kawai gaskiya dai ban ji daɗi ba, shine abin ban ji daɗi ba gaskiya. Amma mu muna so ƙasa ta zauna lafiya, ubangiji Allah ya ƙara zama lafiya, Allah ya kawo zama lafiya da kuma Rasulullahi. Ubangiji ikon Allah ya kawo zaman ƙasar na lafiya. Ina addu'a Ubangiji Allah ya sa Allah ya taimaka ƙasar na ta zauna lafiya. To ra'ayina shine cire shin zai kawo matsala, saboda menene ko da za a cire shin ba haka ya kamata a yi ba. Ya kamata a nemi manyan da suke Kano da malaman da suke Kano da shi Rabi wannan shi Ganduje ya tattara malamai da manyan mutane na Kano a zauna a yi magana. Ya danganta abin da ya a cire shi ne ko bai dace ba. Amma kai tsaye da aka cire shi haka ai kowa ba zai ji daɗi ba, ko makiyinka aka yi wa haka ai dole ka ji rashin daɗi. Kawai ya kamata da duk abin da shi gwamna zai ya dinga shawara, amma wannan mu ba mu ji daɗin cire shi da gaskiya ba boye a ciki. Ni abin da zan iya cewa yanzu lakacin Allah ka sa hakan ne ya fi alkhairi. Su abin da babba ya hango yaro ko ya hau kan dutsen Uhudu wallahi ba zai hango ba mu san dalilin me ba yasa ya sauke. Mu muna talakawa muna zaune a area mu, ya za a yi mu sani, mun san laifin da ba mu sani ba. Haka dai kawai abin da za mu ce Allah zaɓa mana abin da ya fi alkhairi. Nan yanzu ya yi tunani da hali wanda Kano zai cika, da hali wanda Kano zai cika, saboda matasa gaba daya hankali su sun tashi ba su taba ganin irin wayan. A takaice baba, a takaice me zaka iya kuma tunawa da shi idan ka ce yau babu ran sarkin Kano, babu ran sarkin Kano Sunusi da Sunusi, zaka iya tunawa da shi? To an ce yau babu rai sarkin Kano, gaskiya alheri wanda ya yi wa Kano da ya karba masarauta
bai kyame kowa ba kuma bai yi gaba da kowa ba. Mu muna yi masa addu'a dare da rana, abinda ya fi zaba alheri Allah ya yi mana. Gani da Allah ba mu ji daɗi ba, don ina ɗaya daga cikin wanda ni na ci gajiya 100% wallahi, har fada na ji na durƙusa na gaida shi, kuma an mun abin da na nema, kuma gaskiya kan ba mu ji daɗi ba tsakani da Allah. Ba wannan shine ra'ayina gaskiya. Saboda cire wannan sarkin da aka yi mana bai mana daɗi ba a jihar Kano gaba ɗaya. Gashi ya kawo mana ci gaba wanda baya misaltuwa. Magana akan aure haka ya sa baki za a gyara, shi Ganduje yana ganin ba haka bane ba. Saboda haka mu 'yan jihar 'yan local government ɗin Kibiya kana magana da Haruna Suleiman Bata, makabarta ma wannan kasa siye suka yan APC a karamar hukumar Kibiya. Ba wai komai bane yasa ba za mu yi Ganduje a Kano ba mai gida. Mu babanmu Sunusi ya yi mana abin yi a Kano. Ni Abdulhadi Jibga inkiya dan kundo, saboda haka mu a Kano babu wani canjin sarki a Kano, kuma duk wanda ya ga zai iya kawai ya fito. Mun gode madalla. Muna godiya. In ka bar wa Allah zaɓi baka san abin da Allah ya tanadar maka ba, akwai hannun da Allah zai maka wanda shine alkhairi a gare ka. Asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum wa asa